kai da mai halin girma Naziru mun yaba ma gwarzo. Baba ga Islam sarkin waka Naziru sannan babbar giwa mai halin kwarai zan zaki a gaida kai maso talakawa. Gaida mai halin girma Naziru mun yaba ma gwarzo. Baba ga Islam sarkin waka Naziru sannan babbar giwa mai halin kwarai zan zaki a gaida kai maso talakawa. To da fari zan saka Allah wanda ya kage da kan kowa, shi ya kage sarkin waka Naziru wanda ke haskawa. Baba ga Islam ne zan zaki kun ga bai kala tsoro ba. Naziru sannan sarkin waka mata maza muna gaishe ka da manya ba da kyan halinka. Rabu kai salati gun manzo namu wanda ke haskawa dan Amina dan Abdullah. Gaida mai halin girma Naziru mun yaba ma gwarzo. Baba ga Islam sarkin waka Naziru sannan babbar giwa mai halin kwarai zan zaki a gaida kai maso talakawa. Gaida mai halin girma Naziru mun yaba ma gwarzo. Baba ga Islam sarkin waka Naziru sannan babbar giwa mai halin kwarai zan zaki a gaida kai maso talakawa. To da fari zan saka Allah wanda ya kage da kan kowa, shi ya kage sarkin waka Naziru wanda ke haskawa. Baba ga Islam ne zan zaki kun ga bai kala tsoro ba. Naziru sannan sarkin waka mata maza muna gaishe ka da manya ba da kyan halinka. Rabu kai salati gun manzo namu wanda ke haskawa dan Amina dan Abdullah, shi kadai yake haskawa. Alihi kasa da sahabbansa Rabbana yana rokawa, ka sako waliyai Allah da Naziru sarki Allah. Rabu sadani ma mai wakar da na yi wa maso talakawa. Naziru sannan sarkin waka baba ga Islam san barka mai makogaran zinare sarki Naziru dan albarka. Baba ga Islam jan zaki yau abba ne yake gaishe ka. Kainuwa da shallillahi Naziru sannan sarkin waka mai da kai fa sai ya fadi ka wuce gaban makiyanka. Taka a lafiya jan zaki mai baiwa makiya mamaki sun ja da kai a yau sun barka domin Naziru baka shirka. Ka rike Allah sarkin waka kai je ka kai shadanka. Naziru ka rike la haula maganin dukan mai illa kuma kai kana yin sallah kafu o'o lalle zaki. Kaka lafiya gwarzona Naziru jarumi mai sona. Baba ga Islam gwarzona Naziru sannan sarkin waka. To ina kuke yan amshi na muna ta sauraron ka batun da kai ya yi ba shakka. Gaskiya kake ta faɗa ai akan Naziru sarkin waka. Sarkin waka muna gaishe ka baba ga Islam gaishe ka. Ga mai kuɗi uban matsiyata Naziru kun ga bashi da keta, kyautar kuɗi yake yi da mota gurin maza kai har ma mata. Naziru ya yi kyautar mota. To ai kuɗi akwai a gidansu mun san batun haka mai waka. To ashe kuma kun san sarki Naziru mai kyauta ne, kyautar Naziru mai girma ce in har ya baka aika dace. Ba ya duba kowa in zai baka zai ne dan Allah. Naziru kun ga ATM ne in ka saka fa sai ka dauka. Gaskiyar ka ne mai waka lalle Naziru ba shi da rowa. Islam a dole na gaishe da yar Naziru mai haskawa. Ga Islam mai tarbiya wacce ba ta kyamar kowa, mai ladabi hada da biyayya. Islam yana gaishe ki yar gidan Naziru a gaishe ki babanki shine sarkin waka. Islam ki sha sha'aninki babanki an yana ƙaunarki mun gaida ke diyar albarka. Naziru gaisuwa jan zaki mai baiwa makiya mamaki dole na kira ka saraki. Naziru ka zamo hamshaki. Naziru baka yin girman kai kuma kai fa baka san kai ka wuce dukan yan san kai. Mai gida ga SK jan zaki Naziru mai shigar alfarma. Kun sake tuntuna kun yi sake dan zaki gashi har ya girma. Namun dawa idan sun gan shi sai ka gan su na yin kirma. Idan
ko sun gaba abin su wanda tuntuni ya fi su don ko sun sani ya fi su ai dole za su masa biyayya. Zaki cikin dawa sarki ne na sani da kun gane to sai ku daina ja da Naziru. Da gargami wannan karfe ka baro su o'a a gefe gaida kai nake sarkin waka Naziru gaisuwa gare ka. Ni ne na maka wannan wakar domin kawai na zo in ganka dan ka bani kyauta taka in har ka bani zan yi harka. Naziru ba gida ba mota babur gare ni ma ai babu. Naziru ba gida gare ni Naziru babu mota kuna babur da zana hau ma babu. Na san idan ka min kyautar ka za ta sa in su me gaskiyar ka ne mai waka kyautar Naziru ta wuce haka. Kai ne kawai ka sha kurumin ka Naziru mun sani zai ganka. Gaskiyar ku ne yan amshi na yadda da dubbarcin ku hakan ya sani ba na shakku domin kwana sani sarkin waka za ya bani kyauta ta sa kyautarsa kuma in ya bani na gefe ma sai ya samu. Shi Naziru sarkin waka tun tasowarsa ba shi da rowa abinsa ai abin kowa ne yara da manya dukkan gane. Ku daga hannuwa miyo addu'a gurin Naziru sarkin waka Rabbana ya kare sharrin duk makiyansa sarkin waka. Usman muna gaishe ka Yes Ali wadan albarka ka rike Naziru amana mu mun yaba muna godewa. Rabbana ya bar kwatare kai da Usman barzona addu'a nake ya Allah sarki ka amshi duk roƙona ka kare dukkanin shari sarkin mu mai dare mai rana. Ni abba mix dawon mai waka zane dakata ogana Naziru sanni sarkin waka zan bar kai yanzu sai wata rana. Ai har da mu yan amshi sallama ga sarkin waka mun barka sai wata rana.